sadarman da aka tilasta musu biya sakamakon yakin, amma ba su son taimakawa wajen buɗe mashigin ruwan Hormuz. Kafofin yada labarai na Amurka sun ba da rahoton cewa runduna ta biyu ta dakaru na musamman na Amurka da ta kunshi jiragen ruwan yaƙi 3 da dakaru sama da 2,000 na kan hanyar ta zuwa gabas ta tsakiya. Ta tashi ne daga California a farkon wannan makon. Wani rukunin dakarun ya nufi yankin ne daga tekun Pacific a cikin jirgin ruwa na USS Tripoli. Hukumar kula da makamashi ta duniya ta buƙaci gwamnatocin ƙasashe da su duk mai yiwuwa don rage buƙatar man fetur, ciki har da ƙarfafawa mutane gwiwar yin aiki daga gida da kuma rage gudun ababen hawa da kilomita 10 a cikin sa'a ɗaya. Shugaban hukumar Dr. Pat Birol ya ce cikas ga tsarin samar da makamashi na duniya da yakin Amurka da Isra'ila kan Iran ya kawo shine mafi girma a tarihin kasuwancin mai a duniya. Hukumar ta IEA ta kuma buƙaci mutane da su kaucewa yin tafiye-tafiye ta jiragen sama idan hakan zai yiwu. Farashin makamashi ya yi tashin gwabron zabo tun bayan da Iran ta mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata ta hanyar rufe hanyar jigila ta mai mafi hada-hada a duniya, wato mashigin Hormuz. A nan kuma kafofin yada labaran gwamnati a Iran ɗin sun ce ko kuma sun nuna wani rubutaccen saƙo da suka ce ya fito ne daga jagoran addini na ƙasar, Mujtaba Khamenei, albarkacin murnar shiga sabuwar shekarar Farisawa ta Nowruz. Sanarwar ta yi kiran da a nuna turjiya da kuma haɗa kai, tana mai cewa Amurka da Isra'ila sun yi kuskure wajen yin tunanin cewa yakin da suka fara da ƙasar zai zo ƙarshe cikin gaggawa. Sabon Ayatullahin ya yaba waɗanda suka halarci gangamin nuna goyon baya ga gwamnatin ƙasar, kuma ya musanta cewa Iran ce ke da hannu wajen kai hare-hare na baya-bayan nan a Turkiyya da Oman. A maimakon haka ya ɗora alhakin harin kan Isra'ila, wadda ya zarga da ƙoƙarin kawo rarrabuwar kawuna a yankin. Firaministan Bani Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba shi da niyyar tozarta Yesu Almasihu a cikin kalaman da ya yi, a yayin wani jawabi da ya yi wanda aka watsa ta gidan talabijin a jiya Alhamis. Hakan dai ya biyo bayan da ya fuskanci suka da Allah wadai a shafukan sada zumunta, bayan da ya ce ta fuskar ƙarfin iko, Yesu ba shi da wata dama ta samun galaba kan Genghis Khan, wani mayaƙi maras imani da ya kafa daular Mongol. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ga mutumin da ya dogara sosai kan agajin Kiristocin Amurka, kyamar da Mr. Netanyahu ya nuna wa Yesu Almasihu abu ne mai ban mamaki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ra'ayi riga da BBC Hausa. To madalla, yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa domin jin shirin namu na ra'ayi riga na yau, wanda kamar yadda aka ji maimaici ne. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, da fatan Allah ya karbi ibadunmu. Shirinmu na ra'ayi riga a yau zai mai da hankali ne akan yadda Najeriya ta ƙara aukawa cikin matsalar cin hanci da rashawa a baya-bayan nan. Kuma domin tattauna wannan batu, mun gayyato Awwal Musa Rafsanjani, jami'i a ƙungiyar Transparency International da kuma Sislak. Akwai Hassan Salihu, muƙaddashin darakta a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato ICPC. Akwai Habiba Ahmed, jami'ar shirye-shirye a ƙungiyar Rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Muna kuma tare da Malam Bishir Dauda na ƙungiyar Muryar Talaka. Malamai, muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To kafin mu fara bari mu ji wannan shimfiɗa. A baya-bayan nan damuwar da ake da ita game da kamarin cin hanci da rashawa a Najeriya ta karu bayan ƙasar ta raɗa dalmiya ƙasa a jerin masu cin hanci da rashawa cikin shekara ta 2025, abin da ke nuna taɓarɓarewar sha'anin mulki da gaza yin bayani kan amanar al'umma. Rahoton ƙungiyar Transparency International ya ce Najeriya ta samu maki 26 ne kacal a cikin 100, abin da ke nufin al'amura ba sauya ba daga 2024. Alƙalman auna cin hanci da rashawa sun nuna cewa Najeriya a 2025 ta sake yin ƙasa zuwa mataki na 142
daga mataki na 140 a cikin ƙasashen duniya 182. Rahoton ya amsa cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya suna aiki, amma ƙoƙarinsu ya gaza ƙarfafa gwiwar jama'a su ƙara yin amanna da hukumomi. Ƙungiyar Transparency International ta nunar cewa ƙasashen da ke ƙasa-ƙasa a jerin lissafin akasari suna fama da hukumomi masu rauni, takaita ba da bayani kan amanar al'umma da raunin tilasta aiki da dokokin yaƙi da cin hanci, ƙalubalen dogon lokaci da ke raunar da ginshiƙan aiki a hukumomi da daƙile kyakkyawan sakamakon mulki. Alƙalman auna cin hanci na Transparency International shi aka bi kafa hujja da shi a faɗin duniya wajen kimanta ƙoƙarin gwamnatoci akan fayyace gaskiya da yardar jama'a ga hukumomi da kuma ƙwarin gwiwar masu zuba jari ga ƙasashe. Duk da haka, jami'in Transparency International a Najeriya Awal Musa Rafsanjani ya ce Najeriya ta ɗan yi rawar gani a fannonin da suka haɗa da ƙara ƙaimi wajen ƙwato dukiyar almundahana da fitar da Najeriya a jerin ƙasashen da ake sawa ido saboda gazawarsu a yaƙi da halatta kuɗin haram da ƙoƙarin toshe hanyoyin shigar da kuɗaɗe don ayyukan ta'addanci da katse kuɗaɗe cikin harkokin ƙerawa da bazuwar makaman ƙare dangi. Sannan ta yi ƙoƙari wajen ƙarfafa aiki da ƙungiyoyin fararen hula a kan yaƙi da cin hanci da rashawa. To madalla, yanzu idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan zan fara da Malam Awal Musa Rafsanjani, wanda ku ne kuka fitar da wannan rahoto a kwanakin baya. Mun ji shimfiɗa kan abin da rahoton ku ya ce game da Najeriya. Shin Rafsanjani, me ake nufi idan aka ce Najeriya tana matsayi na 142 a jerin ƙasashe cikin alƙalman nan na Transparency da kuka tattara bayanansu? Duk shekara ƙungiyarmu ta Transparency International tana auna irin yadda jama'a suke kallon cin hanci da rashawa a cikin gwamnati, sai a tattara bayanai na kamar sauran kamar kungiyoyi wanda wasansu daga cikinsu Najeriya tana ɗaya daga cikin mambobinsu kamar su World Bank. To irin rahotanninsu ake tattarawa a ga irin makin da suka bawa Najeriya wajen kamar misali ma'amala da mutane a gwamnace, wajen kamar kwangila, yadda ake gabatar da shari'a, jami'an tsaro suke tafi da al'amuransu, ko kuma dai a irin kamar asibiti haka ko kuma makarantu, yadda jama'a 'yan ƙasa suke fuskantar barazanar cin hanci da rashawa. To irin waɗannan rahotanni ake tattarawa, sai a zo a duba a jijarin tasu, sai a ga yadda ƙasa take nasara. Kamar misali ƙasa Amurka, a wannan rahoto da muka bayar mun nuna Amurka ta yi baya ta waɗi saboda zargin yadda shugaban ƙasar Amurka ake ganin yana katsalandan a cikin harkar shari'a da kuma sauransu. Saboda hakan aka ga makin da Amurka ta samu, ita ma ta yi baya ƙasa can, har ma ta fi Najeriya ma a irin yawancin jerin makuna da ta tafi. Haka na ita ma ƙasar Birtaniya ta tafi ƙasa ita ma. Saboda haka ita Transparency International tana auna irin waɗannan sakamako ne, alƙalama ne kamar yadda 'yan ƙasa da jama'a suke fuskantar azabar raɗaɗin cin hanci da rashawa a ƙasarsu. So shi ne isa a wannan shekara Najeriya abin takaici, duk da ƙoƙarin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi, amma musamman a ƙananan hukumomi da jihohi, wanda yawancin jihohi ba su ma da irin hukuma ta kamar EFCC ko ICPC da za su yi kokari su daƙile irin hukumomin na jihohi na karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa. Wasu da dama kusan a cikin jihohi 36 ba su fi jihohi 10 wanda aka yi kokari a kwaikwayi wannan ba, amma cikakkun ma waɗanda suke da irin waɗannan hukumomin ba sa wuce ma 5. To shine ike sa 'yan Najeriya da kuma waɗanda suka zo su yi kamar misali cinikayya, wato masu zuba jari, yawa, ko kuma su zuba jari, in sun fuskanci irin waɗannan matsin lambar cin hanci da rashawa din, to shine za a ga, ko kuma irin kuɗaɗe ma da aka ware don a yi tsaro, amma kuɗaɗen nan sai a sace su kamar yadda rahoton ne faɗa, ko kuma za a ga cewa audito na ƙasa ma a rahotonsa, babban mai binciken kuɗi na ƙasa a cikin rahotonsa ya bayyana yadda aka cinye biliyoyin kuɗi da aka ware don a samar da wutar lantarki a Najeriya. Rahoton gwamnati ne, ba wai rahoton mu bane. Shi ma a 2025 ɗin ne? Yawwa, a cikin rahotonsa na 2025.
kuma sannan a cikin rahoton nasa ya nuna yadda wasu marasa kishin 'yan majalisa suke karɓar cin hanci da rashawa da kuma irin zargin da shi da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da ya faɗa kan cewa wasu jami'an tsaron marasa kishi suna sai da makamai ga 'yan ta'adda da sauransu. To wannan fa duk rahoto ne na gwamnati ba wai rahoton mu ne ba. Kuma da waɗannan abubuwa kuke la'akari a tattara kafin a yi wannan ƙasa wannan misali. Sa'an nan ita da kanta hukumar ICPC ta fito ta nuna yadda ta kwato kuɗaɗe da dukiyoyi daga wajen ma'aikatan gwamnati wanda ba na halal ba. Haka na EFCC ita ma irin kuɗaɗen da ta kwato da dukiyoyin da ta kwato duk wannan alamu ne na kan cin hanci da rashawa da yake ya addabi ƙasa. Ya za ka kwatanta kamar girman matsalar a Najeriya? Ai babban matsala ce wannan, tunda kaga ko asibiti ka je sai an nemi ka bada kuɗi, in ka je kana neman ka ɗauke ka a makaranta sai ka bada kuɗi, in aiki kake nema a Abujan nan kawai ko maki ma na jarrabawa mata suna fuskantar matsin lamba ga wasu marasa kishin malamai da su karɓi kuɗi wajensu kuma su yi amfani da su. Duk wannan cin hanci ne. Ai 'yan Najeriya suna fuskantar matsin lamba na cin hanci da rashawa ko da a wajen 'yan sanda da suke tare su, wasu ma an kashe su ma saboda ba su ba da wannan cin hancin da aka ce su bayar na naira 50 ko naira 100 ba. Bangaren shari'a wanda 'yan Najeriya da yawansu sun ma fidda tsammanin cewa za su samu adalci in ba kana da kuɗi ba za ka samu ka je ka samu shari'a mai inganci ba, mai adalci ba. Duk wannan ina ɗaya daga cikin abin da yake ɓata sunan Najeriya, yake sa mu mai baya duk da ƙoƙarin da hukumomi suke yi, kuma mun yaba musu, kuma muna ganin cewa idan aka ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa insha Allah za su iya kokari su dakile. Za mu dawo gare ka nan gaba cikin shirin. Yanzu bari na je ga Malam Hassan Salihu, a mukaddashin darakta a hukumar ICPC. Malam Hassan, daga bangaren ku ya kuke kallon wannan rahoto? To alhamdulillah mu dai muna gani rahoto ne wanda zai kara mana kwarin gwiwa da ci gaba da yunkurin da muke wajen yaƙi da cin hanci. Misali kamar yadda shi Rafsanjani wanda yake jami'in hukumar da suka fitar da wannan ya wato yi na'am da yardar cewar muna kokari iyaka kokari. To sai dai a yadda nake gani shine ma'auninsu kamar ba su amfani da yawa abin da aka kama, yawa kamar na adadin kuɗi kenan ko kuma da kuma adadin mutanen da aka gurfanar gaban shari'a. To da suna amfani da irin wannan alƙaluman na tabbata da mun dan samu ci gaba. A sama da shekara 10 tsakanin muna cikin wato ma'auni na 26 har zuwa 28, saboda haka ba mu wuce 30 ba. Amma dai ina gani shi wannan ma'auni haka na yawan mutanen da kuka gurfanar a gaban kotu. Ma'auni irin na Rafsanjani, Transparency International. Kana nufin da suna la'akari da waɗannan abubuwa da ka zaina da matsayin Najeriya ya ɗago? Suna amfani da wa'annan, ina ji da gaskiya da mun dan fa haka, saboda to amma ya zaka kwatanta yanayin zunzurutun kuɗi da gidaje da mutanen da aka kai kotu da